Na ci amanar ki. Na rusa abin da kika yi shekara da shekaru kina ginawa. Dan haka ya zama dole in je in fuskanci shari'a. Kuma ai mun hukuncin da ya dace. Za mu hada da 'yan sanda. Amma ga zan ga ta yanda zaki ki nasara kai. A group of people are willing to outdo each other, all for the sake of worldly gains. Ba ni da wani babban maki da ya wuce kai da kake gabana yanzu. Hakika kana da maki. Ka faɗa min waye ya turo ka, ka mun tsiye. Dan Allah ku rufa min asiri. A tycoon with an ugly past, a wife having a secret lover. Relax, madam. Ke dai matsiyaciya ce. Mutuniyar banza mutuniyar kazamiya abin kyama. Ta kusan lalacewa. Dan nan gaba hauka ma za ta. Kai salama da talauci. Faded Productions presents the Prince of Present Time, Adam Izango, the scintillating Rahama Hassan, the versatile Jamila Umar, and spontaneous Sadiq Ahmad, with Ali Rabiu Ali, Danjuma Salisu, and Fati Washa. HABEEB. So a cikin birni ko domin da warki ta hane ci a rayuwa. Ita zuciya duk mai kyau ta tsaya mata dole ta so shi. Dare da babu laifi inda sa ka zo miji. Wai zan gani haka gaske ne ko kwade mafarki nake. Wannan cin amanar ne masa shi kamar ya. Who play their cards right? Find out in HABEEB, a Yusra and Raisa Abamiko movie. Sara kawai kike bakin gatarin ki baki dubi, rufa min asiri taimake na a rayuwata. HABEEB. Ban san abin da yake damuna ba. Ni kaina na san na zama wani iri. Na zama wani irin mutum wanda yake ba shi control. A ce ya aikata abu ba tare da ya tambayi dalili. Ni kuma kawai sai dai in ji na aikata.